square. Big guys. Hello? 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 Sweetheart? Kana ina ne? To gani a kofa so nake in fita fa. Okay, kana zuwa? To ina jiran ka. Da Allah kai sauri. Kai mutum da yau ba ko sai gurin bebi ina ga ma Allah. Yau dole ne je gurin bebi na. Kai na mutu ai soja ne ma kun yayi da kai ba ruwan mu da kowa. Kai dai ba. You be like sauce for y'all motherfucker nigga me I'm big boss Zones funky eyes cause crown fat meze Suka gani suka ce sula super weze More hot man babies papa was meze Papa was nigga puka puka Na ganka da rigan sojoji. Ke tun normal ne mana haba din na mutu soja ni ke haba ina tare da kyan kuma Haba baby. Wallahi in suka kama ka ba ruwa na. kamar yan saka ke ina mutu ba soja ne ba wai din kin ganna haka real so haba ke ina da ke ma akwai wanda wai Haba baby. Ya saka zo min da kayan soja. Sabidillahi. Yanzu suka dake min kai ya zanyi. Ke na mutu soja ne. Nake gaya ma aikin nan ya ba mu wahala. Kai nake gaya ma wannan aikin ai ya ba mu wahala. Inda a ce da baba sajan ya ba mu aikin nan wahala muka fita muka ga wani ya sa mana kakin mu wallahi sai mun yi dugo da shi sai mun rakarkaza shi. Mun rakarkasha su kawai zo mu wuce kawai dan gidana kawai. Tsaya ba sun ganka da uniform ba su ba kuma tun ɗazu muke tsaye baby fi sabidillahi ya kamata a ce mun tafi ba. Ai nake wai wannan ba ofisa ya kai waye baka izinin sa wannan kayan ofisa ya ba mana bulalan nan waye baka izinin sa kayan nan waye baka izinin waye ce ka sa mana kaya waye Tashi, wai baka izinin sa wannan hulan? Wai baka izinin sa ta kai ka? Na shiga uku. Kin san me hukuncin wannan kisa ne gare shi? Irin masu kidnapping da fashi. Wai baka izinin sa wannan? Ba ce kai namiji bane? Wai baka izinin sa wannan? Jira mana riga. Cirita.